Yana ganin ga jama'a a nan Sagado nan sabon Sagado gashi nan da Abdullahi Tambiyano wanda a shugaban Kurono wanda duk lokaci ya cika yanzu na yana gwada muku ko kana rike da baya yana can a bushe lokaci ya cika Abdullahi Tambiyano ga ta nan ana ta niyya ana ta zuwa kaɗan-kaɗan kuma duk waɗanda adda tele su shirya za a yi ta andirar tele ta ƙasa gaba ɗaya da na cikin ƙasa da na ƙasashen waje kowa shi tarba ga tele dirar za a yi wannan kokowa kamar yadda ministir na wasanni ya tsara haka ne za a yi iso kwado yana nan yana ba da aikin shi iso kwado gashi nan yana ba da aikin shi gane shi na iso kwado iyakar aiki wallahi ga nan kowa za a sa ga tele ta ƙasa duka na ƙasashen waje gani kama da ke aka aiki iso kwado babu shakka wallahi iso kwado kun gane shi nan duk abin da za a yi ƙasar ga inda na journalist ne dole sai an bido iso kwado